To fa mai sauraro, kai dai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku labarai masu zafafan labarai. Ace za mu kawo muku labarin nan na cikin gidan sarauta. Yadda Allah ya tona asirin wannan likitan da take wa Prince Bello aiki. Sai dai an haɗa baki da ita likitan nan ganin cewa ta kashe matan nan tashi Bintu. A yanzu dai likitan ta faɗa abubuwan da ya sa ta kashe Bintu, ganin cewa an biya ta da tsoka. Amma dai yanzu likitan ta yi amfani da ƙwayoyin cuta, ƙwayoyin halitta na kashe garkuwar jikin ɗan adam. Sai dai kuma ta yi amfani da allurori ganin ita ma ta kashe jaririn daga ciki. Amma dai ita likitan nan dai ta yi nadama ganin abin da ta aikata, kuma ta san Ubangiji zai tumine ta a gobe kiyama. Sai dai likita ta zo neman wajen Prince Bello neman alfarma da ya yafe mata ganin ta cuce shi a duniya da lahira. Sai dai ta nemi yafiya ganin cewa ta yi ita ba ta san za ka aikata haka, kuma ta bi sharin zuciya ne. Allah Ubangiji ya raba mu da sharin zuciya. Shi dai Prince Bello bai ce mata ƙala ba, amma dai ba za mu ji ta bakinsa. Shi dai Prince Bello ya mata alfarma ganin cewa ya ce tunda ta raba shi da ɗan da ke cikin Bintu, ai ta raba shi da rayuwarsa. Shi ya ma iya ba da rayuwarsa akan yara, kuma zai dama shi aka sa alkawarin, dama shi aka kashe. Ya san Allah Ubangiji haka ya kaddara, amma ta kashe yaron da bai ji bai gani ba, kuma bai zalunce ta ba, sai dai sun zalunce shi. Amma dai Prince Bello ya nema ya ce da ita likitan nan dai ta haƙuri, haka Ubangiji ya kaddara, kuma ya ma yafe mata. Amma ya ce yana so ya mata tambayoyi ganin cewa wa ya sa ta wannan. Ta ce duk wannan kidimar da ake haɗawa ne Fa'iza ce nan ta saka ta, ganin cewa ta yi ita kawai ba ta so Bintu ta haifi jini a cikin gidan sarauta. To ba mai sauraro suka gyara zama, amma mai sauraro ina so ka dinga bibiyan mu ganin muna ɗora muku zafafan labarai. Amma kafin mu ɗora muku, dan Allah idan wannan ne kasance shigowarka ta farko, dan Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Za mu kawo muku ci gaban gidan sarauta na satin nan, ganin cewa ƙara. A yadda za mu ga Prince Bello ya saki Bintu da ko kuma bai saki ta ba. Yadda za mu ga Fa'iza ta ba Prince Bello haƙuri ne ko kuma an kai ta giza makarkama. To bai mai sauraro, kai dai kawai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku zafafan bidiyoyi.